dukkan ku mata ne ko akwai maza eh duk mata kuke ko halan kuwa ga wanta sai halan ba an ce ciye mace na ƴan mace na ba da kuma da kuma kuna tutuwan mata a sallaman mata da ku to ku tsoron Allah ka ce ni Samira mun yi alƙawari tsakaninmu da Allah daga yau mun fita cikin Maryam ba za mu ƙara dawowa ba har abada har abada har abada ya Allah kai ne shaida akan wannan alƙawalin idan mun ka saba mun ka dawo ya Allah ka kama mu da hushinka to ayi sallama ita a gudu ake abita mama ta yahi musu wallahi ba ta yahi ba wallahi ba ta yahi ba wallahi ba ta yahi ba inda kuke yahi musu yarinya zaman lahiya kullun ga ta ko mu ba mu yahi wallahi ba yahi ba gajiya wallahi ba yahi ba wata tabban za a sallamai wallahi ba yahi ba ko mu mu yahi ba wallahi da nesa wace aka muka hito muka yi ko yance ai ba yanzu dai ku yi sallama to ai sallama ita ku yi sallama wallahi ba yahi ba ku da Allah to ina su wayance suna nan tare da ku to yanzu inda ku yahi mata Allah amma dai duk wanda aka sa hannu ga cin amana ta dawo abin da an kai mata shi da Allah ke mun yahi miki amma sauran ba yahi ba wannan ban yahi wallahi sauran ba yahi ba mun yahi miki ke mun yahi miki amma sauran ba yahi ba wallahi to ayi sallama a hido gaba dai to ma assalam to sai an jama yawa ko guri ka da ta faɗi kwanta shi ta dai kwanta sa dai kwanta shi ta da ka sa ta dalala ni